sai ka ce shan cika buri sai mu bar wa Allah lamari. Bawan Allah mai birnin gwari Alhaji Zubair, jarumi mashahurin sarki ta haka ka tafi. Sanya baya bango na jingina gun talaka, malami Tirkashi. Sabuwar waƙar Nura M Inuwa wacce yi wa Brigadier Abdulrahman Chani mai taken "Ga ruwan dare mai zage duniya, har ya gama ga ƙasarsa ya koma wata ƙasar domin ya gyara." Sannan kuma waƙa mai laƙabi da "Sarki ka yi ta taka, ka koma ta fadawanka." Lallai babu shakka wannan babban abin farin ciki ne ga duk wani ɗan Nijar. Sannan kuma duk wani ɗan cikin wanda ya san yana cikin jamhuriyar Nijar da kuma wanda ke mugun kishin san Nijar, ya kamata ya tsaya mu a zuwa bidiyon nan har ƙarshe. Sannan kuma za mu so ƙara gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan dai. Sannan kuma za mu so wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka taimaka ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa hakan shi ne zai baka damar samun labaranmu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka waƙar Nura M Inuwa wacce ya tsaya ya fice ya yi rawar gani, sannan kuma yi mai laƙabi da suna "Sannu ruwan dare ka gama duniya, ka gama kuma duk wani wata ƙura da take cikin Nijar. Ka kore duk wani datti da yake cikin jamhuriyar Nijar ɗin, ka kore duk wata ƙura. Sannan kuma ka lafar da duk wani datti da ya riga da ya jima tun a baya." Lallai babu shakka wannan waƙar Nura M Inuwa ce wacce ya tsaya ya fice ya yi rawar gani, a lokacin da kuma Nura M Inuwa ya furta cewa ana nan yana yi wa wato Brigadier Abdulrahman Chani sababbin waƙoƙi domin jin daɗin masoyan shi Abdulrahman Chanin da kuma shi jin daɗin masoyan shi Nura M Inuwa. Lallai babu shakka wannan abin an yi matuƙar farin cikin jin daɗin shi a lokacin da aka ga Nura yana gudanar da mulkinsa, sannan kuma yana gudanar da irin waƙoƙinsa game da yacca Brigadier Muhammad Chani ya ba shi gudunmawa da kuma goyon baya, ya ƙarfafa mai gwiwa a kan cewar ya ci gaba da waƙoƙinsa kai tsaye. Shi ne nan zai ci gaba da dafa mai, kuma shi ne nan zai ci gaba da goya mai baya a kan duk wani abu da yake faruwa a game da waƙoƙin da yake yi. A lokacin da Muhammad Chani ya nuna matuƙar farin cikin jin daɗin wannan abun da yake faruwa, sannan kuma ya yabi Nura M Inuwa 100% kuma yake goyon bayan shi, yake cewa a yanzu haka shi babu wanda yake ganin darajarsa da mutunci a mawaƙan kaf Najeriya face Nura M Inuwa, saboda shi kaɗai ne wanda yake mai abubuwa wanda ba abin da zai ce dai ya ce Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, ya saka mai da kuma gidan aljanna. A lokacin da ya ce kuma duk wani masoyin Nura, to gaskiya ya kamata ya ci gaba da goya mai baya, sannan kuma ya ci gaba da gode wa Nura saboda irin gwagwarmayar da Nura M Inuwa yake yi da kuma irin abubuwan da yake ta yi na faɗi tashi. To mai saurare za ku mun saka muku farkon asalin bidiyon wannan waƙar, sannan kuma sai ku ci gaba da biyo mu a wannan tashar tamu mai albarka Marhaba TV domin jin asalin full ɗin waƙar Nura M Inuwa wacce yi wa Brigadier Abdulrahman Chani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To mai saurare a nan za mu dakata, sai ku biyo mu bidiyo na gaba domin sakin wannan waƙar ta "Sannu ruwan dare ka gama ko'ina a Nijar."